To fa, abin da dai mutane ba su so mu yi gashi mun yi shi. Mun kulla alaƙa da ƙasar Iran. A rana ta jiya da Minister de l'Interior namu na nan Niger ya tarbi kwamandan sojoji na ƙasar Iran mai kula da kwamandan de la Securite king na ƙasar Iran king da ya zo nan ga aka tattauna bisa abubuwa da dama. Aka sa hannu bisa takardu. Ba don komai aka yi irin wanga abun ba don ƙara alaƙar mu tsakaninmu da ƙasar Iran. Kun san Iran ƙasa ce mai tarihi, Iran ƙasa ce mai ƙarfi. Sanin kowa ne Amurka da Yahuda ba abin da ba su yi ba su wargashe ƙasar Iran, amma ƙasar Iran tana nan tsaye a kanta. Ba don komai ba don ƙasar Iran Allah ya ba su fasaha, Allah ya ba su ilimi. Abin da mutane ba su so, shekara nawa mutanen ga suna son su yi alaƙa da mu, amma lokacin nan an ce mana la. Lokacin da muke da a baya, wadda komai za mu yi sai mun ba ƙasar Faransa shawara. Sai mun ga mata ga da za mu ta ci a can ga za ku taya. To yanzu wannan abun babu shi, muna iya alaka da kowa. To yanzu gashi alakar ce aka zo aka daura a wagga kasa ta mu ta Niger tsakanin mu da kasar Iran. Wanga abun alfahari ne sosai. To me ya faru? Me ya faru? Cikin me aka sa hannu? Takardun da aka sa hannu na menene? Na farko dai aka ce za a magana buskan harka tsaro wanga. Ƙasar Iran za ta kama mana fuskan harkar tsaro. Menene harkar tsaro? Formation. Tunda da aka yi magana DG de la Police ma iya zamne. Ƙasar Iran ta kawo takardu da bayanai ta kwatanta mu ƙasar mu ta Niger, an kwatanta mu minister wanga yadda su tsarin su na police yake ta. Police wanga da ka ganshi aikin shi yawa gare, ba ko ya zo ya tsaya kan titi ya zo ya ta kama takardu da sauransu ba. Ko da muna a koran su sili to police wanga da kuka ganin su fuska harkar tsaron ƙasa aikin su iya da yawa. Shi wanga kwamandan na Iran king ya bayyana ma General King Tumba, Minister de l'Interior, fuska yadda harka take ta yi. Shi yasa yanzu an sa takardu za a tura namu nan ga maikwanta police sai a tura su can ƙasar Iran su je Ecole de la Police can su je su yi karatu. A ƙara waye mana da kai buskan harkar tsaron ƙasa, harkar wurin abubuwa da dama, tunda su wurin ga mutane sun ci gaba. Kuma da buskan harkar me ake cewa harkar lekon asiri ko harkar wurin su traffic da sauransu, kamar duk wani abu wanda ya shafi security interior na tsaron ƙasa. Wagga ƙasa ta ce ita ƙasar Iran ta ce ta ba mu gudunmawa sosai. Za ta kama a ba mu formation da abubuwan da ya kamata. To wanga abin kamar shine abin ci gaba. Can suna can na sani makiya abun na ta damun su, ba su so tunda ba a so mu yi alaka da ƙasar Iran. Tun mun ce mu yi alaka da ita, in kuna tunama Iran ma aka ce muka saida musu a boye, alhali ba mu saida musu ba. Wannan ga mutane da kuke gani kamar Allah ne ba su bewa. Kun ga ƙasar Iran da ƙasar Pakistan mutane ne wanda fasaha ce Allah ya ba su, ilimi gare su, su tun ba yau bane ba. Ƙasar Iran wagga da kuka gani tsaye take, ba abin da kafiran ga bisi ba dan su da ƙasar Iran, amma yanzu tana tsaye. Ƙasar Amurka ta yi, Yahudawa sun yi, ƙasar Faransa sun yi, amma yanzu Iran tana tsaye da kanta. Cikin takunkumi da abubuwan da aka sa mata duka. To wanga akwar da aka yi sinye akwar ne wanda kamar za ya gara ƙasar mu. Muna buƙatar fasaha tunda minister ma ya gai yace tunda aka yi juyin mulki gashi nan ana nan ga rikirtama. Da kun san ba a rikirtama, mu cutan mu akai. Komai an kawo dokoki an sa mana. Rikirtama wanga za a yi in na harkar soji ne, in kun nuro shekara zuwa shekara, cikin shekara ba wuce a yi 1-2. To yace yanzu cikin garuruwan duka da Niger da Mali da Burkina ke ana rikirtama da dama. An nuro babu effective da yawa, kamar babu sojoji da yawa, yanzu ana nan ga rikirte. Ana rikirte, ana forman su kuma ana ba su kamar ta inda ya kamata a yi don a samu a kula da tuwaran ga kasashe namu. Sai da haka nan to ƙasar Iran ta kama gudunmawa. Kenan wagga alaka ce mai kyau. Irin wurin ga abubuwa suna da kyau mutum ya harka da ƙasashe wanda su ba su da alaka da ƙasar Faransa, ba su da alaka da wani makiyin mu dai wanda shi tun ya ji mintin yi alaka wani waje sai ya kewo ko ya ce wani cin hanci ko ya ce a'a gashi to wurin ga su ta su daban take. Kuma ƙasar musulmai ce. Mu dai fatar da muke dai Allah sa ƙasar ga tamu ta ci gaba. Allah ka mana kwanciyar hankali a ƙasa tamu ta Niger. Duk wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya Allah kai ya bashi nasara a ƙasa tamu. To na barku sai an jima.